أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت آية ولم تكتب فيها البسملة واتدر سورة القرآن واتو أبن نفسنا البسملة فارقوا أما بند إتا بارقوتا لأنه صلى الله عليه وسلم لم يأمر بذلك لنكم إذا أي سعر عند النبي يتي كما يؤخذ من حديث رواه الحاكم كما يدعكي أنك فهمتو دقوني حديثي واند حاكم يرويتو وسمي سورة التوبة كما أيما تسونا سورة التوبة لاشتمالها على ذكر التوبة تكنت أقوم أنا توب أم بتوبة في قوله لقد تاب الله على النبي والمهاجرين حق الشيء ولها أسماء تنا رسونا كثيرة مرسية واند يكي بسورة التوبة با. وروى البخاري البخاري يرويته da yake kuma da daga wani malami da yake cin barra annaha akhir suratul nazar ita ce karshen turawa da ta sauka wa mawdu'uha ar-ra'isi abinda take karantarwa abinda take karantarwa shine faslul alaqati bainal ummati al-muslima wal kuffari min al-mushrikin bambantawa wato yankewa abin alaka tsakanin al'umma ta musulunci da al'umma ta kafirci wato aware tana karantar da yadda za a ware wa tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba don mutaka ana nan tare suna da wuya a yi jihadi to kuma wato su wani su kuffar suna zama mushrikin kafirai na makka ko na abin na larabawa sannan kuma da ahlul kitabi yahudi da nasara wal munafiqina ko kuma musulmi wadanda yake munafiqai sun shigo cikin musulunci da baki kawai laqad kana bainal muslimina wal mushrikina uhud kuma an yi alkawalla tsakanin musulmi da wadanda ba musulmi ba wallan ne kullu mushrikuna yuhafiduna la uhud amma su kafirai ba su tsare alkawali ko an yi alkawali da su a zauna lafiya ayi kaza sai su walwale illa raita mata luhu lahum fursa sai dai gurgudun yadda wato suna in an yi alkawali da su wato kamin su ga wani abin hanya ta cuta sannan sai za su tsare alkawali amma matukar sun samu wata hanya to shi kenan sai su walwala alkawali ya sabuna ha muwatiya lil karrati ala muslimin inda duk sun ka samu sa'a na cewa su yi dauki akan musulmi su yi ta kashi to za su walwala alkawali kamar yadda ke gudana yanzu gare mu nan fa'alan Allah fi awwal hadhihi sura don haka wato Allah ya bayyana cikin tun farkon wannan sura bara'atahu wa rasulihi wato barranta shi da manzonsa min uhudin daga alkawullan su wato ba a yin alkawulla da kafirai ko kayi wato wani wani wasu ke yi ba su da amana wa qala bara'atu min Allah bara'atu wa rasulihi bara'atu min shaytanir rajim سورة التوبة مدنية وهي مئة وثلاثون آية براءة من الله والرسول قال برنتا دقا ألا دمان زنسا براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين wato wannan barranta ne daga Allah da manzonsa wannan barrantan nan ta sabu ilal ladina ahadtum zuwa ga waɗanda kun kai alkawali da su minal mushrikin daga cikin kafirai masu shirki ahadan mutlaqan kowane irin alkawali ne wanda kun kai da kafirai Allah bai ciki aw duna arba'ati ashhurin ko kuma wato banda abin nan sulhi wani ko kuma abin nan sulhi wanda kun kai tsakanin ku da shi wanda bai wuce wata hudu ba shi wannan ana iya bari har a tsari aw fauqa ko ko abin da dan wuce wata hudu kadan wa naqalul uhdi bima zakarna fi qawli wa naqalul ahad kuma Allah ya walwal alkawali bima zakar ga abin da ambata fi qawlihi fasihu fil ardi
To kun ga adalcin musulunci za an kawar wale alkawali amma an ba su wata hudu sannan wata hudu din nan an ba su dama su yawo cikin kasa wasihu fil alku yawo cikin kasa cikin makkan adin nan kasar makka ai siru ku tafi aminina kuna aminta tu ayyuhal mushrikuna ya kuma su shirki ku yi tafiya fil alku cikin kasa arba sa shirin wata hudu awwaluha shawwal wato shi farkon adin nan wata shawwal bi dalili ma sayati don abinda yasa anka ce shawwal ne don abinda attafi wala amana lakum bada in wata hudu sun ka kare to ba ku da sauran amana tsakanin ku da musulmi wala mu annakum ghairu mujizillahi ku sani haku wato ba ku iya buwa ya Allah ko ma a ce an walwale amana kuma an ba ku dama ku zauna cikin wata hudu ku ta yin da kun ka ga dama ai Allah ya bai tsoron ku kenan don in ana tsoron su ba a bari da an walwale ka wani sai a ce ku fita wa inna allaha muzil kafirin kuma allah wato mai walakantar da kafirai ne ay muzilhum mai walakanta su ne fi dunya bil qatl a duniya yana walakanta su da kashi wal akhirati lahira kuma ana walakanta su bin nari da wuta ko ina suna isu zaune a binin tare da musulmi ko ina ko to yanzu a za a ware a hana su zuwa makka a hana su abinna madina ai ya baka abinna kafiri bai da ikon shi gida cikin kasar makka gaba ɗaya bilad al-hijaz ne da zai fil arab gaba ɗaya lokacin da annabi ke yi sai akwai yi ya fito tare da shi wannan kuma da wannan shi na alfi ne a arfa akai wannan shi ai wannan shekara ma annabi ibrahim bai tafi hajji ba ali ibn abi talib abubakar shine amirul hajji wannan shekara sai aka aika ali ibn abi talib da wannan kan sura ya tafi yayye kuwa duka da suna zuwa hajji su yi kamar yadda al'ada su tabbasu su arna daga wannan an kace abin nan wata abu shikenan kuma daga wannan hajji ba za a yarda su koma zuwa ba kamar yadda zamu karanta mu gani to ci gaba وآذان من الصوان ورسوله إلى النار يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله فإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم to wa'adan min Allah wa rasulihi kuma yayi kuwa daga Allah da manzon Allah ilin nasu zuwa ga mutane ga yayi kuwa daga Allah da manzon Allah zuwa ga mutane yawmal hajjil akbar ranar hajji wato abin nan ranar arfa inda duk kowa ya zo don ba ranar arfa ba yana yi wa mutane suna nan ruwa tsaye amma ranar arfa kowa har wanda ba musulmi ba duk sun zo wannan yayi kuwa annallaha bari'un minal mushrikin lalle Allah ya barranta daga kafirai babu alkawuda tsakaninsa da abin nan da kafirai wa rasulu kuma manzon Allah ta shi ma ya barranta aidan wa qalba asan nabi sallallahu alaihi wasallam aliyan sanata 90 wato annabi sallallahu alaihi wasallam wannan shekara abubakar an kasa aikin shine amirul hajji to sai bayan ya tafi sai aka aiki ali ibn abi talib da abin nan da kan wannan sura ne ya ce yayi wannan yayi kuwa fa azana yawman nahar sai yayi abin nan yayi kuwa ranar sallah wato ranar sallah bi minan bi hadhihi alayat da wadannan ayoyi yace wa allah ya hujja ba'da hadha al'ami mushrikum bayan wannan shekara ba yarda mai shirki shi hajji ba wala ya tuhu bil bayt uryan kuma ba yarda wanda in mutum zai je wai dakin kaaba shi tsirara ba kun san amma yau abin da Quraysh suna bada haya tawahin su ayi tawafi ko mutum shi tsirara rawahu al-bukhari ya rawaito wannan
fa in tubtum in kunka tuba ya kafirai kunka tuba daga kafirci ko huwa khairul lakum ya hin kusa ya zauna lafiya wa in tawallaytum an al-iman in kunka kauda kai daga imani fa lamu annakum ghayru mujizillati ku sani ku ba ku waya Allah wa basharil ladina kafaru bi adhabin alim kuma Allah yace ma annabi shi musu bushara inda an kace ai bushara da azabawa ta wala kantawa kenan isgili kai musu bushara kawa wadanda sunka kafirta bushara bi azabin alim da azaba mai tsanani shine mulimi wa huwa alqatl shine kashi anan duniya wal asari da kamun fi duniya cikin duniya wal nar sannan da uta fi akhirati cikin lahira kai musu bushara da wadannan to illa ladina illa ladina a'tum min al-mushrikeen thumma lam yanquhum shay'an wa lam yuzahiru 'alaykum ahada wa lam yuzahiru 'alaykum ahada fa atimmu ilayhim 'ahdahum to babu sauran alkawali tsakanin musulmi da kafirai illal ladina ahadtu min al-mushrikeen sai wanda yake koyi riga kunni alkawali da su daga cikin kafirai na abin nan na larabawa lam yanqulukum shay'an sannan ko basu walwale sharadi ko guda ba daga cikin alkawullan da an kai walam yuzahiru alaikum ahadan kun ba wasu taimaki wasu kafirai masu yaki da ku ba ko kadan ba su taimaki kowa ba wanda ke yaki da ku wannan fa atimu ilayhim ahadan ku cika alkawlan sa zuwa ga ranar da anka lokacin da anka kayyade ila imu da ce har zuwa ga kare wannan lokacin da anka yi alkawali allati ahadtum alaiha wanda kun kai alkawali ne cewa shekara kaza ba ko ko wata kaza babu yaki tsakaninmu da ku inna lillahi wal muttaqin lalle Allah yana son masu tsoron Allah bi itimamin uhud da cikawa alkawulla saboda haka wato wadanda an kai alkawulla da su sannan kuma ba su walwale ba to shi kenan a bar su har zuwa ga karewar lokaci fa idan salaha la shuru al-hurum faqtulu al-mushrikeena haythu wajadtumuhum waqtuluhum wahfuruhum waq'udu lahum kulla marfaqin فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم to wai dan sallan ashurul hurum in watannin wadanda anka hana yaki suna ashurul hurum wato watannin da anka hana yaki suka kare wai ya akhir mudati tajili shine karshe da wata hudu ne don daga shawwal an kafara in waɗannan watanni suka ƙare faqatul mushrikeen haythu wajadtumuhum ku kashe abin nan kafirai masu shirki haythu wajadtumuhum duk inda kun ka same su nan mushrikeen bai sa yahuda da nasara ba wato abin nan maguzawa kenan domin kullum ana ambata su da sunan ahlul kitabi ko da yake kafiran ne muna zuwa abin nan ايه مشرك الله ربعوا وقتل المشركين هاي سواجه تمندو عند كون كساميسو في هل كوشكين هل نمكة واتا عند اكبا هرمي با او هرم كوشكين هرمي دو عند ان كساميسو اكشيسو وقضوهم بالأثار كاما سبو ابنن كاما سودا ابنن بوتروا واثروهم كوش اريا سفل كلاي تكين ابنن انسون كشيكي تكين جدا جانسو كونسان كساشين ابنن لرولوان كون ابنن نورن نازيريا mura duk kila ne ko wani an kewaye shi da birni to eh ganuwa wato kusari su cikin ganuwoyin su wal husun da biranen su hatta yaltaru ila alqatl har su je su ba su iya zama suna neman abinci su fito a kashe su awul islam ko kusu musulunta wa qa'udu lahum kullu marsad nan ku zauna musu duk inda yake madakata inda yake ruwa su zo ku zauna nan don su taho wato duk hanya ya suku na wanda suke bi a tsare wa wanasubu kullu ala wanasubu kullu ala nus al-hafili wa qa'udu lahum kullu marsad kullu bi kulli marsad wa qa'udu lahum kullu marsad ku zauna musu wato duk inda yake wato ana yiwa su abin daga kowace hanya fa in tabu amma in sun ka tuba daga kafirci wa aqamu salla sun ka tsaye da sallah kamar yadda an kace ayi wa atu zakata kuma sun ka bada zakka fa khallu sabila nan ku suke su sun zama musulmi wala la ta'arradu lahum kada ku gitta musu ga kashi
inna allaha ghafurun, kuma Allah mai gafara ne rahimu mai tausayi liman taba ga wanda ya tuba. Kun gane? To ci gaba. Wa ila hadum min al-mushrikeena istajabaka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma abli'ahu ma mana dhalika bi annahum qawmun la ya'lamun. To wa in ahadu min al-mushrikeena istajabaka, in wani ɗan wani daga cikin masu shirki ma kafirai wato ya nemi wato ayi alkawali wato ya zauna don ya saurari wani abu na addini, yace jaraka istamanaka min alqatl, ya nemi a tsare shi kada a kashe shi, ba ajiruhu, ka bashi wannan amana hatta ya sama kalamullah, hayya ji magan alqur'ani, domin bai musulunta ba kuma bai gane ba, yana son a bashi lokaci shi saurara, to a bashi lokaci ya saurara. Tumma alaikum amana, bayan haka nan in ya gama sauraren qur'ani da ya kamata koda bai musulunta ba, a sa a raka shi har inda yake, in ya kai can ya shiga cikin ƙasarsu inda yake da amana, ai maulidu amnihi, wurin amana shi, wa huwa daru qawmin, shi ya fata gidan mutanensa garinsu, in lam yu'min, in bai imani ba, liyunzara fi amri, don a yi jinkiri har ga al'amarin sa, don shi na yi wakili in yaƙi ya taho a kashe shi. Zalika al-mazkur, wannan abu da anka ambata na cewa wato wanda ya nemi shi zauna cikin musulmi don ya saurara a bashi amana har lokacin da ya wadata, sannan a kai shi gida, domin bi annahum qawmun la ya'lamun, mutane ne wanda ba san addinin Allah ba, fala budda lahum min sama'il qur'an li ya'lamu, wanda bai san abu, kun ga ba yi wannan da naka fada shi da duka, domin musulunci yana farauta hankulan mutane ne, ba yana farauta jikunkunan su ba, ashe kenan za a ba mutum dama ya yi tambayar da yake so, kai mai bayani yadda yake so, ba da fada ba cikin alkawari. To ci gaba. Kaifa yakunu lil mushrikeena ahadun 'inda Allahi wa 'inda rasulihi illa alladheena 'ahadtum 'inda al-masjidil haram fama istaqamu lakum فاستغيبوا لهم إن الله يحب المتقين. كيف يكون للمشركين هذا يا يا إذا أسام الكواليك كافرين عند الله وجمع بنجزي وعند رسولك وكما يا إذا أسام الكواليك كافرين كما ظن الله وهم كافرون من به من تكن أبنى لوكا تنشك تكن هول من مكة وهم كافرون به ماكو غادرون كافرون به كافرون بالله ورسوله كانوا كافرون بالله ورسوله يا بهما توم الا الذين عاهدوا من المشركين ايوا تو ابينا بهما باي ابينا دومين با احد الاميرين الله ده نواني yana yiwa bishi wato kafiru na bishi ya Allah to illa alladhina ahatum sai wadanda kun kai alkawali da su inda al-masjidil haram cikin abin nan cikin masjidil haram wato kenan ga yakin hudaybiya yawmul hudaybiya kun yi alkawali da su na cewa ba a yaki shekara kaza ko wahum quraish sunna quraishawa almustasmuna min qablu wa anda yake an toje su wa masqamu lakum matqasun zauna akan alkawalin da kun kai ai aqamu al'ashin tsaya bisa ga alkawali wa lam yanqulubas wal walashi ba fasqimu lan kuma ku abinan ku zauna musu haka nan ala lufa bisa ga cikawa bihi da alkawalin nan eh a musan da lahum alai bas dogara da komi ba ga wannan magana bal yudahiuna qawla alladhina kafaru suna magana suna kama da maganar waɗanda na kafirta wato kenan sai daidai da kafirin larabawa min qawlu suna daidai da maguzawa wato min qawlu da azabanin su min almushrikina alladhina qalu innal mala'ikata banatullahi domin wato larabawa suna cewa mala'iku ƴaƴan Allah ne wato suna bauta musu kan kun ga sun yi daidai da su kenan
fashtaraku fil qur'an saboda ka sai tarewa ga kafirci wadannan shi Uzair dan Allah wadannan suke Isa dan Allah wadannan suke mala'iku ayyan Allah sun yi daidai qatalahum Allah Allah ya la'ane su anna yufakun ya ake karkatar da su daga gaskiya amma kiyami dalili ga litahi ba su kadan ta su amfani da shi sai su dore amfani da ka yattakhadhu ahbarahu ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما kuma ga wani kafircin su ittakhadhu ahbarahum sun rike malaman su wato su yahuda wa ruhbanan sannan da nasara su kuma su yi musu ibada domin yahuda suna da malamai domin suna da littafi ana karantawa wadannan karanta malamai wannan ibne su amma malaman su to malaman nan maimakon su dore musu fatawa da littafi su dore musu zakka su ko nasara ba su da littafi kun san an kone littafin su saboda haka wato abin nan ruhban kullum kiristoci jahilai ne domin ba su da abin karantawa sai waka masu ibadan nan wato masu zauna cikin ɗaki su abin nan su sa wannan irin to ayi su lallauya wato su ne ruhban wato masu zama suna ibada cikin masallaci cikin church tasu sauran mabiya suna jin su kuma komai suke so sai su kaddara su yanka musu shi ne an kace ruhbanahum masu ibada su sun rike su arbaban abin bautawa min dunillahi sun kabar Allah haya su taba'uhum fi tahlili ma hurrima wa tahlili ma uhilla ko kuma haya su taba'uhum fi tahlili ma harrama suna halatta sun bi malaman su da masu ibada su ga halattawar abin da Allah ya haramta ko haramtawar abin da Allah ya halatta kun gane ko illamma taqadu fihi an-nubuwa lokacin kun fihi an-nubuwa wal hulul lokacin da sun kace bunuwa fa lokacin da sun kace dan Allah ne sannan kuma sun ce Allah na sauka gare shi eh taqadu fihi al-ilahiyya sun ce nan ana iya bauta masa wama umiru fi tawrati su taura yahudawa da nasara ba umarce su cikin littafin su taurati ko ko su kristoci ba umarce su cikin littafin su injili ba illa li abudu ilahan wahida sai su bauta ma abin bautawa guda la ilaha illa huwa wanda yake ba abin bautawa sai shi subhanahu tsarki ya tabbatar masa ga aisha samu abokin tarewa wato aya barkaka ga amma shirkun ga min suke shirki da shi suke gama shi da shi min nazbatul walad ilayhi na jingina da gare shi aw tarki sultati tahlili wa tahrimi fi yad gairi ko kuma ya bar ikon halattawa ko haramtawa cikin hannun wani min al-khalaqi daga talikai Allah bai bar wannan cikin hannun kowa ba wanda ya yarda Allah ya bar wannan cikin hannun wani ya zan daidai da su ya kafirta Allah tsare mu kuma innal kufara sannan su kafirai min mushrikin arab wato kafirin larabawa wal yahuda nasara wannan sara da yahuda da nasara wa waga yin da wasun su muhawalatuhum wahida fil qada'i ala din islam in kun kadiba da yahudu da kristoci da sauran kafirai duka wato abinda niyyar su su bata addini musulunci su halaka shi la yumkinuhum zalika bil amal kuma ko biya sun kai da aiki ba su iyawa saboda illa annahu la yumkinuhum zalika bil amal sai dai ba su iya yin haka nan da aiki ba su iya yaƙi musulmi har su hana su saboda haka sai ayi kokarin karkatar da su ga wajen karkatar da su din nan dari koki sun kai kun gane ko da an ce ma addin nan tijjani waliyan Allah ne ya karbo daga Allah ayi kaza ayi kaza kun ga kenan an dauke mutane daga annabi ko kaddara ko jika ne kaddara da ne kaddara da annabi ne zaka ci ya karbo wani abu daga shi bayan ya mutu ni dai wannan ci ha to shi ne eh do hanya yaudara ne wato dauke mutane wato in karkatar da hankalin mutane shikenan sun zaba karfi to ha ha يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم
to kofin duk wani nau'in kafirai yuriduna ne shi nurul Allah suna son su bi hasken Allah ay sharahu wato shari'a shi barahinahu da hujjojinsa sulul rihi shira abu wahin da bakuna su bi akwalin ki kun ga kullum wato da baki ake kokarin a karkatar da jahili ake yan ka karanta wannan kana da ladan annabi ko da guda kun kahirki ya zo kaga an mai shi kada dai da annabi kenan yana ba ka gina mu annabi balle ha an je 70 kun gane ko ko kaɗan don ko yanzu abin nan ko mutanen kadan su tausu ce za su nada shugaban su mutanen Abuja za su yanzu a magana Malam na cewa wani abu ne ƙuri, cin abu da abin nan ƙuri, shi ne yanzu. A ni ban san abin da ɓoye ba, zai ga cewa an kai ga muke yin komi, amma ba ce muna in yi haka nan mai daidai da annabi ba. Wani abu an ka ɓoye, domin watan yan an ce ma istighfari za ka yi, ba kowa san istighfari ana yi ba, yan an ce salatu ne za a yi, ba kowa san ana salati ba. Amma wato cikin wannan an ka rufe an ka ce in ka yi wannan salati kana daidai da annabi kaza to ba kafin ta mutum ba in ka ce da ni zai ce a salati abba kyau don jahili ya ɓace ko ko in suke fari abba kyau ba za a ce da shi an ka lullu ɗaya yi ka sahibi ce wannan ya nuna kenan in ba jahilai ba wanda zai wannan abin eh ko da abin akwai malamai da ba su da tunani ba dai karanta cewa la ayi ba dai karanto ne kuma bai gane inda to ba sai kuma Allah ya yarda ba amin ai ga littafin nan ana yi kafirci ne an ka koye ciki kun ga abin ina ce muku yana yi wa shafa mutajani mutumin kwarai ne wato kun ga sai an jingina kuma ga mutumin da an ka yarda da shi sannan za a karba kamar yadda an ka jingina sihiri ga Dawud an ka ce abin da sihirin nan ya mallaki duniya abin da Suleiman ma ka Suleiman walakin shayatin kafaru kullun sai an samu mutumin kware an jingina gare shi don a yarda kun gane ko yuriduna an yufi nurul Allah suna son su dace hasken Allah wato shari'a shi barahinahu da hujjojinsa bi abwahin da bakuna su da kawani kun ga da bakuna ne suke yi wa ya ballahu illa an yutimma nuruhu Allah ya ki sai dai ya cika haskensa duk yadda an ka koye zai bayyana walau kare hal kafiruna ko da kafirai sun ki zalika wannan wallahi huwa allazi arsala rasulahu lil hudi wa di الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون لا اكوي وانا ابو دني جواني ياتي شيخ احمد تجانا دري ان كاي شي الحالي cikin wannan jahil maani farkon sa akwai tarihin sa haihuwar sa da yadda ya kai karatu har kuma da mutuwar sa to in yana dare an ka gama ina za a rubuta mutuwar shi to shi ne amma Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ba Ali harabi ne ba annabi ne ya rubuta kana fi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to shi ne abin da ya karba ci kenan wato kenan an sa shi daidai da Qur'ani kenan tunda abin koko hadisi kuma abin nan kuma bayan annabi ya mutu ba malamai ba ne amma kuma yana yi wa mutum ya yi karatu bai tunani ga abin ba kun gane kamar abin nan jiya na nuna mu wani abin nan wasu littafai na tauhidi irin wanda ake koya muna a ƙasar nan
وجود كلام بقاء مخالفة كلام بالنفس وحدانية سمو بصر كلام كونه سمو بصر كلام كونه مريد لا قدر إرادة سمو بصر حياته كونه قادرا ومريدا وعالما وحيا وسميعا وبصيرا ومتكلما كونه أتوانا شيني مكتب توحيدي wato bincike waɗannan ayoyi dan abin da waɗannan sunayen Ubangiji amma shi ne imani wanda ake so wannan kowa ya yarda da shi ko ar ne bai gudun shi in ka ta in ka shiga cikin arna kana karatu su ba mai kiya gani sun san Allah yayi su shi yayi abubuwan da suke da komi kuma sun san Allah na da ikon yin da komi abin da abbanbanci in ka yarda Allah shi adda waɗannan ayyuka to kada ka bauta ma kowa sai shi kada ka bauta ma kowa shi ai shine addini shine imani kun gane ku gashi yayi magana komi da waɗannan sori amma babu inda yayi maganar cewa ba bauta ma kowa sai shi ashe ka ga tauhidin bari ba ni wato uluhiyya ake karantar da mutane ita abu ita kuwa yesu ba rububiyya ba rububiyya kuwa yarda da ita kama kama shahada kama kace la ilaha illallah wa kace muhammadu rasulullahi ba to in kace muhammadu rasulullahi ina tijade shigo ina karka dige shigo saboda kan annabi dai ake karba wato abin da ayi aiki da shi dan ai karba daga wani ba aiki da shi ina yiwa wani malami yace na fahimci kaza kun ga wannan ba aidi ba fahimta saba wa fahimta ba aidi ba ga musulmi ari ilmi ne abinan arrahama istilafi al'umma amma duk wanda yace ya amso daga Allah ko ya amso daga annabi shi ko ba sahabi bane to kariya shi ce Allah wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq Allah shine ya aiko manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil huda aiko shi da shiriya wa dinil haqq da addinin gaskiya allazi fihi ta'zimul lahi wa da'ukin addinin nan Allah ɗaya ake girmamawa wato shi ɗaya ake bauta ma wasana alaihi da yabo gare shi wal inqiyad al amri da jawuwa ga umarnin sa wa nahyi da jawuwa ga hannun sa ka bari wa tabarri min kulli ma'budin sa da barranta daga kowane abin bautawa wanda ba shi ba wannan wuri ya riga ne abu na tauhidi lin hirahu ala din kullihi wa Allah ya aiko manzon sa da wannan addini dan ya dauka kashi ya rinjayar da shi aladini ga sauran addinai kullihi duk yadda shike ai jami'il adiyani almukhalifatu dukkan addinai wadanda sun ka saba musu wato Allah ya dauka ka musulunci a kashi walau kada hal mushrikuna koda masu shirki kafirai sun ki koda sun ki zalika wa hadha akhirul ayati min awwal akhirul ayati min awwal surati allati amara nabi sallallahu alaihi wasallam aliya بالتعذين بها واتقل لك فاركم بقرة هذا قوانا إذا كي أنك تعلمنا بي تعليم يتأي قلنطا أبنى رانر توبة توبة إذا لا أنت كن توبة مجيب واتقل لك قلنطا واتقل أبنى تكن حج تعذين فيه موسم الحج ومن خلن المقرى فيه ما أتم به الكلام هنا واتو قديبا نن يبدأ وانا مغانا تتكاري هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كان المشركون أقول أبين يوش يشوش وانا يكاو ونغانكم ثم شرع في بيان حال الأخبار باين ينظر أنونا من ربوة كافرين توصن نظر أنونا من قوان عليهنش don mu ji dadin rabuwa da shi kada mu yi nadama gashi nan tare shi ne so mashara sannan ya shiga fi bayani halil akhbari halin malaman yahudawa wa ruhban da masu ibadan kiristoci fi igwa'ihim ali arabilin wa sai da suke halakar da mabiyan su isra bayani su halil ittiba'i ittikhadihim arbaba bayan an ambaci cewa sun rike su abin bautawa yutiqunahu sunai musu ta'a fil awamir ga abubuwan ga umarni wannan wahi da abubuwan hani wacce ba ihim lan da bin su fi ma ya tuna ga abin da suke zuwa da shi wa ma ya zaruna ko ba su bari duk yadda an kai ba su bari domin nan sun ka dogara fa qala yace ci gaba ya ayyuhalladhina amanu inna tadiran ina da hadiri wa rubana ya quluna لا يأكلون أموالا
بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Sau da ya shiga mata bayanin halin kafirai abin don kan mu ji nauyin rabuwa da su. Ya ayyu alladhina amanu, ya ku wannan yi imani, to ku saurara. Inna katiran min al-ahbari wa ruba, masu yawa daga cikin malaman Yahudawa da masu ibadar tura abin nan kristoci da ya kulu na wallahi suna cin al-malin nasu dukiyoyin mutane bilbali da ƙarya. Karrasha fil hukumi kamar rasha ga hukunci wal musa wal musamahati fil ahkami, ko kuma in kai laifi ga abin da zaka bayar abin nan abin na shahi ma eh eh fansa wa yasuduna asbilillah, suna karkatar da mutane daga hanyar Allah, wato shine addinin sa, bi tahrifil ayati dalati ala nati ma, karkatar da ayoyi wadanda sun kai nuni ga abin nan sufofin annabi sallallahu alaihi wasallam Muhammad don kada a komo gare shi. Wayad kuruna shi tawidin, suna tawida sannan su ambata ga musu fassara, su ambaci wujuhan fasida, hanyoyi waɗanda yake ɓata tu ba ila wanda yake basu da kyawo. Wa yuharifuna ma'ani, has karkatar da ma'adin ma'anoni, talaban liriyasati, don neman shugabanci, wa akhdhi al-amwali, kuma da neman rikon karɓar dukiyoyin mutane, wa man'in nasi an al-imani bi, kuma da hana mutane su yi imani da shi. Ku diba can abin nan da har ma musulmi sai a dole ce mai Muhammadu ko Muhammadu ne wato shi a musulunci. Wallazina kanzuna zato, su galibi wato za su amshi zinariya da abin nan dukiya su koye. To waɗanda yake suna tankacewa zinariya wal fillata da azurfa, wala yunfiquna ha fi sabilillah, ba su ciyarwa ga abin nan ga ɗaukakawa kalmar Ubangiji. Ya uduna min ha haka, ba su ba da haƙƙin Allah na zakka. To fa bashirun, kai musu bishara bi azabin alimin, da azaba mai tsanani. Wannan kenan ba su ɗaya ba, duk wanda yake Allah ya bashi wadata ya tarkace dukiyar nan ya ƙi ba da zakka, to abin